Yawwa, abokina. Ya gari? Alhamdulillah. Ya gida? Alhamdulillah. Tana nan kuwa? Wa fa? Khadija tana nan? Eh mana. Da Allah dan yi min sallama da ita. Yawa. Yawwa tana zuwa? Ga ta nan zuwa ta ce. Yawwa to nagode fa. Shikenan. Nagode sosai. Yawwa Khadija. Ya gida? Yi wallahi ya gida. Ya kwana biyu. Ya al'amura kuma. Alhamdulillah. Ya zafin nan? Wallahi ga ta nan dai a tuna ta. Ina ta tunanin ki wallahi. Na tafiya zan yi wallahi gaba ɗaya na tuna na ce baban yana nan kuwa? Ah, baba, wani ina wuni? Lafiya lau Ya wallahi. gajiya. Ya gajiya. Lafiya. Alhamdulillah. Lafiya lau ya gida. Kwana biyu. Wallahi lafiya lau. Kana nan ni kuwa? Ina nan wallahi. Ba wani ganin ka kwana biyu kana dan lekowa. Wallahi ya lau al'amuran ne sai aka kaji wallahi. Ba dai laifi tai maka bayarin yadda ko? Ba abin da ce wallahi, ba abin da. Wallahi. To yayi. Ya gida. Kaga kwana biyu kuma tukunya gidan nan yau kwana biyu bata hau ba. Subhanallahi. A gidan? Ban san duk da daga baka zuwa. Na san yarinyar nan bata gama ba. To, ba damuwa. Kaniyar. Amma ga wannan dai hadan to shi ko? To ba damuwa. Wanda ka faɗi wallahi. Shi kansa takalmi na fa To, in ka duba kaga oversize ne. ta samu. Ga wannan to. To, A ƙara ragewa dai. kaga rigar tawa ita kanta Ita ma? ka ganta. Ko da zan samu dan tayebo mai kwari ko dai kuma in wanke wannan ita ko in ka bayan mata matse mu. Eh, Gashi to da a ƙara. to wallahi. Godiya nake. To ba damuwa. Godiya nake. Allah ya tsare. Awa, sannan kuma yaron yarinyar nan kudin makarantar ta sun ce su kawo 1000. Ban san ya za a yi ba. Ko ka aiko ko kuma dai akwai shi yanzu. Tu dai. Kwarai kuwa. Ita kuɗin makarantar ta koro ta suka kenan. 1000 da kyar suka rage mu ma 1000. Na ce to in ya ka zo za a yi ma bayani. Kasan garin ya cuta ba kuɗi. To ya za a yi? Allah ba kuɗi amma ka ake ta fama da To ba damuwa. A ƙara wannan dai. To godiya nake yi. a Na rage. gode. Ai yayi dai ko? Ya yi. To shikenan. Sai ki shigo. Na gode. A sannan kuma baka ji ba. To baba, Na? magana gaskiya. Yau wannan yar taka Eh. ko yar gol ce. A'a Ibrahim, kai Ibrahim, ka La tsaya. ilaha illa illa wa na rabu da ita. Ka tsaya kai tunani. Yarinyar nan tana mutakar kaunarka. Kaga yaro, an tsaya. Haba baba. Ka yi hakuri. Ne ta baka kuɗi kenan. Ka yi hakuri yaro. Ni wallahi na Yaro. Baby, Baby. shikenan baba, kinga dai ba ta sai ina wuta sai mu ci gaba da